Wannan China ce a 1960s. A wancan lokacin tana fama da matsanancin yunwa, talauci da rikice-rikicen siyasa. Tattalin arzikinsu duka-duka dala biliyan 60 ne. Tattalin arziki ne mai matuƙar rauni idan aka kwatanta shi da tattalin arzikin ƙasashen duniya na wancan lokacin. Sun fuskanci matsananciyar yunwa, babu ci gaba. Gashi mafi akasarin 'yan ƙasar a wancan lokacin matalauta ne. Bayan talauci, babu ababen more rayuwa a ƙasar. Hanyoyinsu ba su da kyau, babu wadatacciyar wuta, babu isassun hanyoyin sadarwa. Ga rikice-rikicen cultural revolution da aka yi ta samu a ƙasar. A lokacin mulkin Mao Shushan, an fuskanci iko na gwamnati. Malamansu da masu iliminsu sun fuskanci tsangwama. Babu wasu alamu a wancan lokacin da suke nuna cewa China za ta mamaye duniya. Saboda babu shugabanci na kwarai, babu tattalin arziki, ga tarin matalauta sun yi yawa a ƙasar. Bayan Mao Shushan ya mutu, sai Deng Xiaoping ya hau karagar mulki. So a lokacin da ya hau karagar mulki ya kawo musu tsare-tsare na mulki da kuma yadda yake son alƙiblar China ta kasance. Ya yi ƙoƙari ya gyara musu tattalin arzikin ƙasar a 1978. A wancan lokacin ya fi mai da hankali a gyaran masana'antu da ƙarfafa kasuwancin ƙasar da kuma yin duk abin da zai yi domin jawo hankalin masu zuba hannun jari cikin ƙasarsa. Ga yadda China ta koma yanzu, mai ɗauke da tattalin arzikin dala tiriliyan 20, ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Cibiyar kasuwanci ta duk duniya gaba ɗaya. Hanyoyin jiragenta na ƙasa suna ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya hanzari a duniya gaba ɗaya. Ci gabansu ya kai mafiya akasarin siyayya da kasuwanci da suke yi yanzu ta app kawai suke yi. Akwai manyan biranen da zaka je mutum zai iya rayuwa gaba ɗaya ma ba tare da ya yi amfani da kuɗin takarda ba. Kawai sai dai ya yi amfani da app ɗinsa. Yana zuwa kawai ya yi kasuwancin sai dawo. Bambanci da aka samu tsakanin China ta 1960 da China ta yau na ɗaya daga cikin sauye-sauye mafiya girma da aka taɓa samu a tarihin duniya gaba ɗaya. A bidiyo na gaba zan yi bayanin yadda Deng Xiaoping ya kafa alƙiblar China da yadda yake so ta kasance. Yaya tsare-tsaren mulkinsa suka kasance, yaya ya fara da kuma yadda China ta kasance a yanzu. Shin Najeriya ta iya kasancewa kamar haka? Ko kuma ƙasar da kake ciki za ta iya kasancewa haka? Akwai alamu? Faɗa mana ra'ayinka a comment section.